Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda aka sani, a masana'antar Kannywood ta yi babban rashi na ɗaya daga cikin abokan mu'amalolinmu a cikin wannan harka. Muna kawo muku abubuwan da suka faru na gaskiyar al'amari idan mutum ya mutu. Kowane mutum akwai silan mutuwarsa, ko yana fim ko baya fim, akwai inda ƙaddarar mutuwarsa yadda Allah ya tsara masa haka za ta zo masa. To kamar yadda aka sani dai, Adam A Zango mawaƙi ne kuma darakta ne kuma jarumi ne, aka fi saninsa a cikin wannan masana'anta da sauran abokan mu'amala. Kowace mutuwa muna jingina ta a ɓangaren da take, kamar yadda aka sani cewa akwai ɓangaren Kano, ɓangaren Kaduna, ɓangaren Jos. Kowane jarumai akwai ɓangarorinsu, kuma kowane jarumi mace ko namiji, mutane da sun fi tambayar mu cewa mutum hatsari yayi idan aka yi rasuwa a cikin masana'antar Kannywood, wanda abubuwan da suka fi faruwa kenan a shekarun baya da suka wuce, wanda kuma an samu wasu jaruman ba ta wannan bangaren suka mutu ba, sai dai mutane sun fi tunanin an fi mutuwa a ta bangaren. Amma kuma da dama mun kawo program na musamman mun yi shi, wanda mun wayar wa mutane kai cewa kowane mutum akwai silan mutuwarsa, in aka yi la'akari da mutanen da suke yin accident a tituna daban-daban wanda kuma ba 'yan fim ba, wanda kuma wannan da muke sanar da ku cewa wannan mutuwar ta masana'antar Kannywood, wacce ita ce a yanzu haka mutuwa ce guda biyu wacce aka yi ta a cikin masana'antar Kannywood. Amma muna gabatar muku na shahararren mawaƙi a cikin wannan masana'anta. Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zo lokaci, a ta sanadiyar lokacin da ake bikin ɗaya daga cikin mawaƙan masana'antar Kannywood, kamar yadda aka sani, wanda kuma akwai nishaɗoɗi da ake yi. Wasu sukan yi Arabian Night, wasu suke yin ball, wasu suke yin English Night, wasu suke yin Modern Night da sauran irin fatittuka da ake yi na wannan zamani a cikin shagulgulan biki, wanda ɗaya daga cikin wannan mawaƙi na masana'antar Kannywood, Elmas, ya samu ajalinsa ne a daidai lokacin da ake gudanar da wannan bal ta wannan biki don taya ango da amarya murna a cikin wannan shagali na masana'antar Kannywood, wanda hakan da dama an yi shi a cikin wannan masana'anta, wanda a lokacin ne kuma ya faɗi. Wannan bayan faɗuwar tasa ne kuma daga nan aka yi ƙoƙarin garzayawa da shi asibiti don ceto ransa, ganin me yake faruwa da shi. To kuma ashe abin ya danganci zuciya, wanda wani mutumin kana tafiya kana raye baka sani ba ka zo ajalinka, wanda wannan mawaki a daidai lokacin ne aka je kuma aka garzaya asibiti don tabbatar da lafiyarsa da kuma irin taimakon da za a iya bashi na gaggawa. Sai kuma aka samu Elmas, Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zo lokaci, wanda an san Elmas tare da Adam A Zango irin mu'amalar su da sauran jaruman masana'antar Kannywood. Mu ne masa addu'a da fatan Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, mu kuma da muke raye Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ummahatil mu'minin wal muslimat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, su kuma Allah ya sa su cika da imani, mu ma Allah ya sa mu cika da imani.